Banda kudi, banda kudi. Taimaka sarka. Taimaka. Ya guji. Kai, ni dai na kasance a kowane wani lokaci ba na saurarawa matata idan ta yi min laifi. Tana saba lamba, kawai za ta ji. Nan gaba za ka da rage mun hanya ka dan yaro. Ai wato yaro ina gaya maka ina da wata mata yar shekara 20. Yaro da yana gyara. Yana gyara yaro. Wannan ba tsohon ne ya dauko ba? Oh my god! Ya dauko tsohon banza. Tsohon na jadi ne wallahi. Malam baka san wa ka dauko ba? Wannan tsohon banza ne. Tsohon na jadi ka dauko malam. Wannan din shine tsohon banza wannan dattijan. Aha. Duba aljihunka ka gani. Zaka tabbatar da abin da duba aljihunka. Oh shit. Ashe tsohon banza na dauko. Bani kuɗi na faɗa ma ai.